Hakika dukkaninmu mu muna bukata ababen jin dadi da kuma morewa rayuwa amma fa sai mun hada kai da juna za ku iya agaza takarar Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da mataimakin sa Farfesa Hafiz Abubakar da ruwan qur'unku dan zama gwamnatin jihar Kano karkashin tutar jam'iyyar APC Canji dan ci gaba da kawo muku ingantattun ayyuka da bunkasa rayuwa al'ummar jihar Kano ba shakka Dr. Abdullahi Umar Ganduje yayi rawar gani a bangarori daban-daban wajen aiki ka fada da ku kuma tsara burane kuma shine shugaban bada kwangilolin ayyuka na jihar Kano al'umma ku duba yanda aka shimfida makamakan tituna a jihar Kano da kuma lalaye su da interlock a tsakiya da kuma gefen titunan jihar Kano Mahadika Ture kai wannan lamari sai Hamdala da san barka wannan aiki yayi jamu je Dr. Abdullahi Umar Ganduje jihar Kano muna bayan ka kai ne na ibn Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ka tafi la sarkin aiki wanda muke fatan zama sanatan Kano ta tsakiya matakin kasa kuwa sai General Baba Buhari dan kawo canji a ƙasar Najeriya dan haka mu zabi jam'iyyar APC SAC a shekarar 2015 wannan sako ne daga Ganduje e campaign team.